Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, wanda kuka fi sani da Umar Hashim. Ni ne mamallakin wannan tasha ta Bakori TV wacce ake saka muku Izza So wacce take kan YouTube channel. Wannan tasha ta Bakori TV tana da mabiya sama da 800 da wani abu. Sannan wannan tasha ta Bakori TV duk abin da aka saka za a kalle shi a sati ɗaya, za mu samu makallata sama da miliyan 50. Wannan dalilin ne yasa muke tallata muku cewa za mu iya tallata muku hajojinku kowane iri ne in dai ba saba ma doka da ka'ida ba. Sannan a bangare na siyasa, wannan tasha ta Bakori TV a shirye take ta tallata kowane irin ɗan siyasa in dai ya cika ka'idar tsayawa takara tun daga kan matakin shugaban ƙasa har zuwa matakin kansila kuma a kowace irin jam'iyya. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood kuma mamallakin wannan tasha ta Bakori TV wacce take kan YouTube channel domin shirye-shirye. Nagode.